Paul Pogba ɗan ƙasar Faransa ne da ke buga wasa a kulob ɗin Manchester United. Ɗan wasan tsakiya ne mai shekaru 27. A kowane sati yana karɓar euro 290 wanda a kuɗin Najeriya naira miliyan 137 ne. Yana da arzikin da ya kai dala miliyan 85, hakan ne ya sa ya zama na goma. Hazard tsohon ɗan wasan kulob ɗin Chelsea ne wanda a yanzu yake buga lamba 7 a kulob ɗin Real Madrid. Ɗan ƙasar Belgium ne da ke karɓar euro 400 a kowace sati. Yana da arzikin da ya kai dala miliyan 100, shi yasa ya zama na tara a cikin masu arziki a duniyar ƙwallon ƙafa. Iniesta ɗan ƙasar Spain ne da ya lashe kofuna 35 ciki har da World Cup da kuma UEFA Champions League. Tsohon ɗan wasan kulob ɗin Barcelona ne wanda a yanzu yake buga wasarsa a kulob ɗin Vessel Cup da ke ƙasar Japan, inda a kowane mako yake karɓar dala 776,900. Yana da arzikin dala miliyan 120 a wannan shekara, yasa ya zama na 8. Bale haifaffen ƙasar Wales ne da ke buga wasansa a kulob ɗin Real Madrid. Yana buga lamba 11, sa'an nan yana karɓar euro 350 a kowane sati. Yana da arzikin dala miliyan 125. Rooney fitaccen zakaran dan wasa ne da ya buga kwallo a Manchester United, Everton da kuma DC United. A yanzu haka yana buga wasa a Derby County. Yana karbar dala 70,000 a kowane mako, inda yake da arzikin dala miliyan 160. Neymar Jr shahararren dan wasan kwallon kafa ne da ke Brazil, wanda a yanzu yake kasar Faransa. Yana buga wasansa a kulob din PSG, inda yake karɓar euro 777 a kowane mako. Sa'annan arzikinsa dala miliyan 185 ne. Haka ne ya sa ya zo lamba na 5 a jerin masu arziki a ƙwallon ƙafa na wannan shekara. Ibrahimovic shine na 4 a cikinsu. Yana da shekaru 35 kuma ɗan ƙasar Sweden ne. Yana buga wasansa a kulob ɗin AC Milan, inda yake karɓar dala 138 a kowane mako. Arzikinsa ya kai dala miliyan 190 a wannan shekara. Messi ƙwararren ɗan wasa ne da ke buga wasarsa a kulob ɗin Barcelona, kuma shi ɗan ƙasar Brazil ne, Argentina. Messi ya samu kyaututtuka da dama, sa'annan ya lashe kofuna da dama. A kowane sati yana karɓan dala 646, inda arzikinsa ya kai dala miliyan 400. Don haka shi ma ya shiga jerin masu arziki a duniyar ƙwallon ƙafa. Cristiano Ronaldo shine zakaran ƙwallon ƙafa wanda yake da masoya a ko'ina a faɗin duniya. Ɗan ƙasar Portugal ne da ke buga wasa ta ɓangaren Serie A a kulob ɗin Juventus, kuma yana karɓar dala 663 a kowace sati. Ronaldo yana da arzikin da ya kai dala miliyan 460, wanda a kudin Najeriya biliyan 178 ne da miliyan 252,300. Da wannan ya sa ya zama na 2. Bolkiya ba sananne ba ne, kuma a yanzu shine na 1 a cikin jerin masu arziki a ƙwallon ƙafa. Abin mamaki, Bolkiya yana da shekaru 21, sa'annan yana buga wasansa ne a kulob ɗin Leicester City. Ɗan ƙasar US ne kuma ɗan birnin California. Yana da arzikin da ya kai dala biliyan 20. Waɗannan su ne manyan masu kudade a duniyar ƙwallon ƙafa gaba ɗaya. Diddiga daga Hausa Sport TV. Ku kasance tare da mu domin kawo muku zafafan bayanai a duniyar wasanni. Kada ku manta da subscribe da kuma yi mana like.